Shi an kammala taron majalisar zartaswa ta kasa, ko me za ka bayyana mana game da abubuwan da aka tattauna wajen wannan taro na yau? Yau an yi taro na majalisar zartarwa. Shugaban ƙasa Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya ƙara jaddada muhimmanci na cewa an yi sabon ma'aikata ta gwamnati wadda za ta kula da dabbobi. Domin jiya an gabatar da rahoto na wani kwamiti da aka yi ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Kano kuma chairman na APC, His Excellency Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka duba yaya za a yi abin nan da Allah ya albarkace mu da shi na arzikin dabbobi, yaya za a yi a inganta shi ya zama sanadin arziki kuma ya zama sanadin kauda hitina musamman ta manoma da makiyaya, da kuma bunƙasa cin amfanin kiyo, yadda fitintunun ma da yake jawowa da lalurar da yake jawo za a fuskance ta. Shugaban ƙasa saboda girmamawa ga wannan aiki, saboda ya san abu ne wanda ya shafi Najeriya da zaman lahiyar Najeriya, ya yadda ma shi zai jagoranci wannan kwamiti, kuma ya ba da umarni cewa tsohon chairman na INEC Professor Attahiru Jega shine zai zama mataimakinsa. Hawa yau shugaban ƙasa ya ba da umarni na a raba ma'aikatar Ministry to Agriculture, ma'aikata noma, domin a yi sabuwar ministry ma'aikata ta dabbobi. Kuma yau an faɗi wannan a majalisa, kuma ya ba da umarni cewa head of service, shugaban ma'aikatan gwamnati, ta yi sauri zuwa ranar Litinin ta kawo sabon tsari domin wannan ma'aikata ta fara aiki. Thank you.